Yan uwa dangi al'ummar Fulani makiyaya na jihar Bauchi ga wata muhimmiyar sanarwa a gare ku daga shugaban kungiyar Miyatta Allah Kautal Hore Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe cewa kada ku yi kasa a gwiwa ku fito kwangu da kwarkwata irin fitar farin dango ku zaɓi sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi mai kaunar ku wanda ya san ku ya kuma san mutuncin ku a matsayin gwamnan jihar Bauchi karo na biyu a karkashin jam'iyyar PDP mai alamar lema a zaben gwamnoni da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu. Yan uwa Fulani makiyaya an riga an samu da dogaro da kai ta hanyar noma da kiwo don haka kada mu yarda a ja hankalinmu wajen zaben wani mutum daban akan dan wani kuɗi ko wani dan abin da ba zai magance komai a gare mu ba. Fulani makiyaya dangi hakika sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da jam'iyyar PDP mai alamar lema su ne namu kuma su ne zamu kada ƙuri'unmu a gare su a zaben gwamnoni mai zuwa idan Allah ya kai mu. Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi tafiya noman farke yaƙi noman sarki kiwo na mai nutsuwa ne wuyar aiki ba a fara ba. Wannan sako ne daga shugaban kungiyar Miyatta Allah Kautal Hore na Afirka Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe.